Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu barkanmu da saduwa da ku a cikin shirinmu na farfajiyar mata. Shirin da yake zuwa muku a cikin YouTube channel ɗinmu mai suna Farfajiyar Mata TV. Da Allah idan yau ka taɓa shigowa cikin shirin, a daure a shiga a mana subscribing, a mana liking, a mana share, a mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa kuma a danna mana ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. Farfajiyar mata shiri ne da yake duba game da rayuwa da zamantakewa musamman ta 'yan uwa mata a gidajensu domin inda za su zauna su kula da jikinsu ciki da waje, mazajensu, gidajensu, 'ya'yansu da makamantan irin wannan domin da a gudu tare a tsira tare kuma a shiga aljanna tare. So kuma shirin a koda yaushe mukan yi magana ne abubuwa duk da ake fama da su a rayuwa. Mun yi maganganu akan abubuwa daban-daban a cikin wannan shiri ga waɗanda ba sa biyo shirin ko kuma a ce ba su shigo cikin shirin ba, za ku iya duba channels ɗinmu na Farfajiyar Mata domin ganin videos da muka ɗora muku a baya, ku ji irin abubuwa muhimmai da muka faɗa na dabaru yadda za a samu ya shiga zuciya isoke ɗinki da abubuwa makamantan irin wannan da ma magunguna sadidan sahihai waɗanda ba sa cutarwa da lafiya sai dai su ma ƙara lafiya. So ko a satin da ya gabata ko mu ce a shirinmu da ya gabata mu yi magana akan abin da ya shafi abubuwan da ya kamata a ce kin ci a matsayin ki na mace waɗanda za su ƙara miki ni'imar jikinki da kuma lafiyar jikinki, ba kuma abubuwa ne waɗanda za su cutar ba. Ke za ki siyo su ta hannunki kuma ki ga ki haɗa su da kanki ki amfani da su ki ci, ko a ce ki amfani da shi ba tare da an samu wata matsala ba. So wannan shine wannan za a iya duba videos ɗinmu na baya domin a ji irin abubuwan da muka yi bayani a kai. So yau kuma shirin duk da cewa muna magana akan mata me ya kamata a ce mace ta yi domin a sunanta na mace, so mukan ɗan taɓa maza wani bin a gefe guda, to yau ma ɗin da su 'yan uwa maza za mu taɓa. Akwai wa'insu daga cikin mazaje ba duka ba, tunda duk inda zamani ya kai da lalacewa dole ne sai an samu nagari, haka duk inda aka kai da samun mutanen kirki sai an samu wasu bargurbi a cikinsu. So don haka ba duka aka tara aka zama ɗaya ba. Akwai wasu daga cikin mazaje waɗanda za ki ga sun ba da wani abu wanda bai kamata a ce a matsayinsu ko a halin da suke da shi sun bayar a ce a gidansu za a yi amfani da shi ba. Sai ka ba da abinci wani garau-garau wanda bai kamata ba ka bayar mutan gidan su ci, matanka su ci da ita da 'ya'yanta, kai kuma ka fita waje ka je ka samu raba da kubanka ka samu ka zuba a cikin ka ci, ka siya kayan marmari ka zauna ka saka ka sha abincin da ka ci ya narke, kai jikinka ya samu abubuwan da yake bukata, ita kuma matar gidan ka barta da shin kamaya-maya. So abin da 'yan uwa mata ba sa, ko in ce 'yan uwa maza ba su gane ba shine bakin da kai wannan ita matar gidan ka barta da kamaya-maya, matarka ta ci wasu kamaya-maya, kai kuma ka tafi ka je ka haɗa raba da kubanka ka ci masu daɗi, abubuwan da za su ƙara ma garkuwar jikinka da ƙarfin jikinka da lafiyar jikinka da ma ƙarfinka da kuzarinka, ita kuma ka bata ta ci wa'insu abubuwa waɗanda ba za su amfanar da jikinta ba. To ba inda matsalar take, a inda gizo yake sakar to kanka fa kayiwa, kanka kayiwa, me ku kanka kayiwa, domin kai ba za ka sami yadda kake so a jikinta ba, ba za ka samu ba. Yawwa, saboda bata ci abubuwan da ita kuma za su ƙara mata kuzari da ƙarfi da ni'ima a jikinta ba. Kai ka je ka ci kai kaɗai, saboda haka ba za ka sami yadda kake so ba. Sai ka dinga ganin kamar laifinta ne, so ba laifinta ba ne, laifinka ne. Kai ka je ka ci abubuwa waɗanda za su ƙara maka duk wani abu da ake bukata a jikinka, ita kuma ba su ta ci ba, abin da ka ba ta ci daban. To mutum a gane cewa fa wannan ma wata ƙeta ce, ma wani son ka ne, to wallahi kanka kayiwa ba ita kayiwa ba. Yauwa, kanka kayiwa ba ita kayiwa ba. Idan ma kuma kana tunanin wannan ba ta yi ba, ba ka samun yadda kake so a wajen ta, ka je ka ɗauko wata, ita ma kai mata irin wannan ranar da kai wannan ɗin da ita ma ɗin haka za ta zama. So wannan shine, saboda haka wannan ƙetar kai ce. Yauwa, kanka kai wa mugunta ba ita ba. Saboda haka duk abin da za a yi in ka je ka siyo abin da za ka je ka ci a cikin ka kai kaɗai, idan za ka ci 5,000 a cikin kai kaɗai a waje, in ka ba da ita a gida matarka za ta ci, 'ya'yanka za su ci, har ma wani Allah ya kawo bako ya ci ko a baiwa makota, ka samu wannan ladan. Sannan kuma kai ma za ka samu kuma abin da kake so, za ka samu nutsuwa da gamsuwa tare da ita, ka samu abin da kake so. So amma idan ka je kai wannan to kai kaɗai ka ci kayanka, saboda haka kai kana da komai da ake bukata a jikinka, ita kuma ba ta da su. Ina fatan an gane karatun, da fatan 'yan uwa maza za a gyara, kuma ke kuma 'yar uwa mace a samu a yi girkin nan inda ya kamata,
kada a baki kuɗi a ce ai kaza a je a makale kuɗin cefane a ce za a zuba da shi, saboda kun san wani bun in bera da sata da dawa ma da wari, so ya kamata a ce duka mun taru mun gyara domin a fitar da jaki daga cikin dima. To za mu dakata a nan, amma kafin sannan duk wanda ya shigo cikin shirin farfajiyar mata a yanzu ya daura ya mana subscribing, ya mana liking, ya mana share, ya mana comment domin kara mana karfin gwiwa, kuma a danna kararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. Muna godiya da kallon shirin farfajiyar mata.